Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon cewa yadda ba za a ganka online ba a Telegram. To ita wannan sabuwar hanya ce idan mutum ya sa ta ba za a gan shi online ba sai dai shi zai ga mutane online ɗin. To misali idan kana yin Telegram kana da friend haka, friends ɗinka ba su ganka online ba amma friend ɗin amma kuma kai za ka gan su online. To hanya mafi sauƙi in za mu canza wannan, in za mu canza ba za a gan mu online ba shine da farko sai mun tanadi application ɗin Telegram. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Da kun tashi kawai sai ku danna akan link ɗin direct zai kai ku Play Store sai ku download ɗin application ɗin. In kuka yi signing sai ku buɗe shi. To da farko za mu shigo cikin Telegram. In muka shigo Telegram ɗin ma haka ga wani layi nan mai layi uku haka nan gurin. Ga shi nan wani mai layi uku sai ka danna akai. In ka danna ga wani waje inda ka sa ma setting. In ka danna setting a nan gurin sai ka danna shi sai ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa ga wani waje ga an sa privacy and security nan za ka shiga. In ka shigo nan gurin ga wani waje ga kun ga an sa na ɗaya block users, na biyu phone number, na uku last seen and online. To sai ka danna akai haka. Kun ga sun sa muku who can see your last seen time. In kuka sa everybody to kowa duk wani wanda ke Telegram in dai kana da number shi kuna chatting da shi to zai ganka online kuma zai ganka online sannan kuma zai ga yaushe ka sauka. Shi kuma wannan my contact shi kuma sai iya wanda kawai kake da number sa kuke da number shine zai ganka online. Shi kuma wannan in kuka shigo za ga an sa nobody. In kuka sa nobody a nan wajen shi kuma wanda ba wanda zai ganka online gaba ɗaya nan. To in dai kuka sa nobody ɗin nan shine ba wanda zai ganka online. To in da ku sa nobody sai ku danna akai haka. Bayan ka danna shi haka sai ka zo nan gurin. Sai ka danna wannan alamar good. In ka danna alamar good kun ga sa muku last seen and online nobody. To in kuka yi haka ba wanda zai ga yaushe kuka sauka kuma ba wanda zai ganku online. To wannan dai shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa sannan ku yi mana like bidiyon mu. Mun gode.